Yalla bai. Ya hanya. Lafiya na. Na driver license. Wallahi na manta shi a gida. Na manta driver license a gida? Wallahi na manta shi. Motar nan naka tana ma da matsala ba. Oga ba ta fa. Tayan kafa is expire. Oga taya na. Takaddun mota suna nan ready. Wallahi na manta su a gida. Ka san me zai faru? Ina jin ka. Wannan zan je shi office. Mu je office kai. Ka jira ni. Wai idan oga ya zo, in oga ya zo ka ga mishi na kama ina zuwa. Officer, ni ina tunanin wannan anya motar sa ne kuwa? Mota na ne yana ba. Motar ne. Driver, Yalla bai. ya moto ya tsaya kuma. Dama mota din yana da problem na batir kada. Yanzu ranka dai ka zo ka gwada in tura ka. To. Yalla bai. Ko za ka turo ne gwada dandanan zai tashi. To, so ka samu gani. Yawa, da yawa na. Ala. Ala. Mana. Kuma ga wayan ma ba network. Malam da Allah ka tsaya, ka dan je maka ka rage mu hanya na fasa kama kan. Kaki. Sai da yazo daji zai ajiye ni. Ai kuma ma duk wanda ya kalle ni da kayan nan zai da ci kama shi zan yi wallahi ba za a taimaka min ba. Kuma a haka ma duk wanda ya kalle ni ma zai ce mahaukaci ne.